Ya ka ce akuya ta miƙe. Bayar Allah ba dole magana ba. Mutum kina ya mace ba wani abu wannan ba network kina ya mace. Hakan ka gani ba a daga jikin kin banda kan. Hakan ka gani kace kana so. Da ke baki da network ga hinan duwawun ki wa akuya ta miƙe. Kuma a ko ina na juya mace ce kana turawa. Ka gane ba? Sai rashin gurin motsi. Amma a hakan ka gani kace kana so. Dan takara kuke da Hamis sarkin ruwa. Ni kuma zan aure kai kashi ni kashi ba. Likey. Magana madani da shi ne na ruwa ka kanka kamar sabon asusu. Haka ne. Raka da ne na wani. Alhaji na madiya gajiya ya iyali ya haƙuri da Alhamdulillah, alhamdulillah. Ubangiji Allah ƙara ma mutunci. Fatan Allah ba ruwan shi in yi niyya za ya baka ba a yi mai fadin aida ka kawo ma sai kirga. Allah ta kama da aida. A irin ku ake ne maganin nan haka ban mu da masu ɗiban wuya kamar tsoho na rama cizo. Irin su bani na malam ba ruwan. Na ce ka je. Malam ba ruwan. Haka ne. Ya barkatai gumba makarin ki nono gidan mutuwa sai dai da ai. Ya isa. Da wuka ya sa. Ya isa ya sadaka ta. Ba gaskiya ba. Baya son kara. Baya ina ruwan ka ne baba ina wuni. Lafiya dan lafiya. Barkatai ba sauƙin. Ya isa. Kuma ka cikin mutunci ba kisan aure ba cin amana ba ruwan ka da bin matan iyali. Kai da ka mutu sai a da tsindin. Ai sai ka je roƙo kai. To a kaga dakata ya isa. Kawo ka kaya da. Ya isa. Wannan ai uwan ne. Ai uwan ne ce. Wai kan ganin ka da ta ganta ta gajera ba ruwan ka. Dakata haka da kidan. Ya isa. Ya isa. Da ka ma da. Yawa. Ina da kazo ka jin mutawa ta ce ba na ji kana magana gajera. Kai me za mu raba ne wai kai. Annabi. Ai. Amma da aka bai ba Allah. Kai. Kan sha kawai. Kawar binta yata? To menene? What? Anda baba. Ai baba na zo. Da ba zan mata ke ka ba. Saboda ina gaje da dare kayan aiki. Na aiki ya. Sanni ba. Yawwa. Dama wannan magana ce. Oke dan ga sirikan nawa. Na gode baba wallahi kana ja. Kaka damu. Ko lokacin da kana firamare ma an ce ta daya kake zuwa. Wallahi. Yanzu dai sun zo dama na ce bari in kawo su. Oke, sai ki ga kake ne mai ɗakin na? To su ƙara so wannan. Su ƙara so ba ba. Su ƙara so. Gode baba. Ya sunan malamar? Sunan ki Sumayya, Allah sarki. Ita ɗaya malamar fa? Aisha. Allah sarki ne babban suna kenan. Wanke ke zirkai ta daga cikin ku? Allah sarki. Ke ba mashin shi ne? Babu Allah sarki. To ni dole ne ya gani mai kudin ƙauye ne na dawo binni. Wallahi Allah ya mu dahi da kasar na dawo binni ne kaura. Ai ba matsala da miya duniya mu zama duk ɗaya ko? Babu damuwa. Yawwa. Amma ina da sharaɗi. To. A gaskiya sadaki na sisin balle. Kuma da safe da complex nake karyawa. Da rana boga nake ci. Da daddare kuma cikin fiye rike. Inda haka zai samu ai babu damuwa. To da damuwa. Na haƙura da shinshiyar. Shiga ciki ku same shi. Ku shiga ciki ku same na haƙura da shinshiyar. Ke din. Ai da mai ke din na haƙura. Ki sa musu full stop su daina fita waje suna cewa wai su ne iyayena. Wannan tsinka da suke yi. Kin taba ganin inda kunkuru ya fi giwa? Hauka ce yi. Giya suke sha. Ko kai? Kai. Kana da hankali? Kai daidai. Ya isa. Ni kamar za ka Ya yi daidai an mare ka. In ka ci gaba da haka zan kamu. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ya shehi. A 1845 tun daga Oxford har New York ake
keke muke zuwa makaranta. A wannan shekara bana manta wani tsohon bature ana ce masa Mr. Graham Bell, shi organizing ya hada tseren gudu da keke. Ni ne zo na farko. Ban fa taba ganin kakan keke ba. Shi yasa ka ji dan yarinya kai mun turin je ka mutu. Bashar, na manta babu riki ba.